Yara manyan gobe, wannan na daga cikin kalmar da mafi akasarin mutanen da ma masana ilimi suke ci gaba da faɗa ga yara. Sai dai a wannan lokaci yana da wahala yara su zama manyan gobe duba da irin halin da suke ciki, musamman yadda iyaye da dama kan ɗauki yaransu domin tura su almajirci a tunaninsu domin samun ilimin addini, wanda ya sha babban da almajircin da muka sani, wanda kuma aka gada sun kakanni da kakanni, wanda da yawa daga cikin yaran ka shiga wani yanayi hali na matsin tattalin arziki, rashin abin da za su ci, uwa uba da masu tura ko kuma ainihin wanka da kula da lafiyarsu, kamar yadda wani yaron ya shaida min. Ya ce yana cikin wani hali na buƙatar taimako, wanda yakan shafe lokaci mai tsawo ba tare da ya ci abinci ba. Ya kamata a nan iyaye su yi la'akari, su ne mataki na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma nauyin kula da yaran su. Ƙarshen shi wannan rahoton kenan, Aminu ɗan Kaduna, Amana Duniya, ina labari.